Sorry. Wallahi ka kare ka nan. Ni maganin nan ba ya. Next. नहीं मैं कुछ पैसे मैंने जो के रखे थे बेटी शादी के लिए मेरे इलाज और हालात में मेरे साथ बेटी आ जाए बड़ी बेटी बाहर खड़ी उसके खबर के अल्लाह वालों दुआ करना गोशी क्या है रजुहा गोशी का गोशी अल्लाह अकबर वो बात है आता हूँ बा अरे साथ आकर चन्ना उड़े हाँ यार इधर आगे वाले दूँगा ना बाय Zuma touch ina a can touch da nake ka gani ba a da ko photoshop na suna gogo ana so ku cikin hoton da mu wala kuna hituwa kun bai kamata baki ya fito ba a mutane nan za su ji masallaci na samu hoto guda mai kyau wala a cikin wurin nan na ji daɗi ये इंस्ट्रक्शन आज होली बुक ऑफ द कुरान देखिए सर डॉम के अंदर जो गोल गोल चीजें नजर आ रहे हैं आपको वला बता वला काला an daga garo sai daru datan kita ba bodji ma okay to dai ummo don to abi mila ma ga adawara kan jotti almi ul kana minana na mi jalo mutan ga wannan zamu hawo mu tai masallaci inda kuke gani al'umma suna zazzaune suna an zo masallaci wannan na muka fesin kenan kamar yadda kuke gani ga mun shigo masallaci ga al'umma nan cikin Taj Mahal an fara nasiha ajira na zamu tsaya पूरी दुनिया में जो एक अदावत है झगड़ा है अल्लाह की तरफ से अल्लाह Atira ke Atira अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कमाल अफ्तारी तरफ के लिए जो जहानों का मालिक है ये अगर तस्मा आप जानते तो क्या कर सकता था आप समझते हैं कि इसकी दुनिया है आप समझ क्या है अल्लाह मुल्क कमाल आते वाला अल्लाह है अल्लाह है और अल्लाह ये आसमान की दुनिया पर Shule na kwana wala na kwana la ilaha illa la kwana la uniyo la bana baro shi ban kira shi ka Allah ya sa ta su wallahi ni ba musu da ga tunda dai baka son gaskiya duk sai na doke su duk sai na rama muku duk sai na dauke su ku jale su suna dauka ku dubbure rama muku ba su son gaskiya wallahi kai naga kai to ko da ma Andre zan dauka ku sai wa kuma ko abba shigo ba kai ma ka dauka ko to shi ko our way to Taj Mahal.
nan wurin gana aka ta jini ne gani yau gashi ana gani dai da turawa da bakaken hata. Yes bro, here. And listen to me one minute. Okay. This is the main point for the photography. Yes. Because this is a perfect center of Taj. Yes. So there is a number system and lot of people over there. You take picture from here yourself. Lot of people is coming. But the professional one taking picture, no people is coming. So you follow this one by one. And send mobile. Na sani.